dakin tikau haukatare makiya ba komai za su yi ba. So mu je mu gaishe da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Farko na sanya Allah sarki gwanin iyawa mai bani ko da yaushe Allah baya gazawa. Ka bani hikima ya Allah game da baiwa yau zana wake wani maliya mai tsayi da faɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Allah ka yi salati ga rasulu annabina katiman nabi wa imamul mursalina manzo Muhammadu gatan mutan Makka da Madina abul batulu manzo annabi babban badadi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Zaki in yi kuka in yare sai su kwanta domin abin da girma haka rabbi ya hukunta. Baba Musa Lawan lamarin ka ba karanta kowa faɗi yake yi zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Komai wuya da daɗi muna ta ɓangaren ka domin kana tausayin duk wanda ke kasanka. Babban jirgi waye mai lodin da yayyana ka amsar dai ita ce babu duniya da faɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. A ɓangaren kyautatawa madaki na taɓawa don mu talakawa muna gani muna yabawa sannan muna samun ingantacciyar kulawa na uban bala da mamman sani mai rabon kuɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Dattijan arziki kake gaishe ka baba madaki ka saka makiyan ka mamaki ga mahasada suna faɗi kana da kirki domin sun karɓi kyautar ka Allah ka da buɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Dattija in baka nan makiyan ka na zagin ka idan ka zo to sai bismi ke domin su gaishe ka to ai wannan madaukaka ce rabbana ya baka baban mu ma daki ka saka zuciyar mu ta yi daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Idan da rai akwai rabo in ba rabo sai bayan barai don haka al'umma sai kowa ya mai kyau ban da san rai. Ina masoya ku zo ku gare ni dan da labarai domin koma dakin tikau ya sanya ni na ji daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Fagen batu na zance wannan abar masuda ciki da gaskiya tsini yayi kaɗan yahuda in buci na da masa ayo ya ma da ganda salo na sa awakar zance cikin nishadi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Excellency mai mala buni sannu gwamna deputy gwamna Alhaji Idi Barde gobana SSD babu malam wali zana zo mu zauna cin obsitaw Abdullahi opera mai gidan daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Adamu Cilari ya shugaban mu na jami'iyya Muhammad Gada ka tire jiran mu na jami'iyya Hamsek Mamuda Gurara ka sha gaban makiya mu gaida Justice Jauro zama da shi da daɗi. Mu je mu gaida datti da madakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Umar Ganciwa
shayi bishar sai zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Sanar President Amin Lawan ina yabawa, Sanata Ibrahim gaidam saninawa, Sanata Ibrahim mai zaɓin talakawa, Minista Injiniya Abubakar D. Ali Haji daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Honorable Ibrahim Umar ina yabawa, Honorable Barista Bala Ajeje sanninawa, Honorable Speaker Ahmad Lawan Numirwa, Deputy Speaker Gamji inuwar ka ai akwai daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Honorable Alkali Jajera a gaishe ka, Honorable Umar Duddaye a gaishe ka, Honorable Sale Samun ja ina gaida ka, Honorable Farfesa mun kai mai gidan daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Honorable Hauwa mai na bukar ina yabawa, Hajiya Ladi Jibrin Melli da ta yobawa, Alhaji Shaibu Makin Tanti kau ina yabawa, Honorable Hassan Jonga zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Mai martaba sarkin fika gaisuwa nake yi, mai martaba sarkin tikau gaisuwa nake yi, mai martaba sarkin fatas kun gaisuwa nake yi, mai martaba sarkin godi zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Mai martaba sarkin fune gaisuwa nake yi, mai martaba sarkin gyalzar ma gaisuwa nake yi, mai martaba sarkin jajere gaisuwa nake yi, sarakunan kasar mu zama da ku da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Bala Musa Lawan ciyaman mai halin girma, Honorable Sani Musa Lawan yana yi mun shi ma, Honorable Samin Musa Lawan zan zo mu samu zama, Alhaji Rabi'u Musa Lawan ya bani kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Daktubani Musa Lawan kai ma ina yabawa, Alhaji Ibrahim Musa Lawan ina yabawa, Alhaji Abubakar Musa Lawan ina yabawa, Alhaji Yabuku Musa Lawan ta bani kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Hajiya da sakare gare gare ki ne yabawa, domin ke maɗiya ce a gurin madakinawa, babban mutum da babbar harka muna yabawa, uban Bala da mamman Sani mai rabon kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Adamu Talba magajin garin Tikau, Alhaji Sa'idu Shaggero Baruman Tikau, Alhaji Abdullahi Sarki Maki Dubin Tikau, Alhaji Buba Darakta zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Umar Danciwa Tsarmakuran Tikau, Alhaji Buradada na madakin Tikau, Talban Kukuri Muhammad Adam na madakin Tikau, Alhaji Shayi Bishar sai zama da kai da daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Dan madamin Tikau wannan akwai amana, Alhaji Umaru Alaska ka zama farin gani na, Alhaji Audu Shinge kai ne tsanin zuwa na, to ka kai ni in gama da ki domin na bar zumuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin ciko Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Musa suka tire mayina kara sun zo mu zauna, Alhaji Abdullahi mai goro ma yana biya na, Malam Adamu Nasarawa na ma da ki zauna, daga kan madakin
tikau dole ne na ƙara kau. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Hassan Dabare zan zo gida mu zauna, Alhaji Adamu ba zuwa sarkin fada na biya na, Honorable Sama'ila Musa akwai amana, Aliyu Sale Bagar turaki mai rabon kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Daktali Adamu Talban tikau mai amana, barista Inusa lauya wannan yana biya na, Dakta Sani Ciromari mai gidana, Alhaji Ibrahim Adamu tafi da ban kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Dan madamin tikau wannan akwai amana, Alhaji Umaru Alaska ka zama farin gani na, Alhaji Audu Shinge kai ne tsanin zuwa na, to ka kai ni in gama da ki domin na bar zumuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Musa sakatare mai na kara zan zo mu zauna, Alhaji Abdullahi mai goro ma yana biya na, Malam Adamu Nasarawa na ma da ki zauna, dan akan madakin tikau dole ne na ƙara kau. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Alhaji Hassan Dabare zan zo gida mu zauna, Alhaji Adamu ba zuwa sarkin fada na biya na, Honorable Sama'ila Musa akwai amana, Aliyu Sale Bagar turaki mai rabon kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Daktali Adamu Talban tikau mai amana, barista Inusa lauya wannan yana biya na, Dakta Sani Ciromari mai gidana, Alhaji Ibrahim Adamu tafi da ban kuɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Na Kanal Audu wazirin tikau nawa, Alhaji Garba Daya ma daki bai darowa, Alhaji Yusuf Zaki fi aro na yabawa, goje dan Allah tashi mu je mu can garin daɗi. Mu je mu gaida datti zama dakin tikau Alhaji Musa Lawan zama da kai da daɗi. Kamar bihamdillah nan zan katse wakata, zan dakata cikin wakar madaki don na huta, Yarima Abdullah madaki so nake kamun kyauta, domin halin ka ne kyauta ka bani zan ji daɗi. Mu je